Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa, kunyo dace mun tantance lallai kunyo zarce. Aisha Humaira Idris ne fa lallai kin dace. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Masanin da yo so har akai ga wure ko yayaye, Allah wutari shine ya kaji so a jikin tsuntsaye. Biliya ba da Aisha so ya ji kai jirwaye, yanda ka bar labarin zana faɗa ba zan canja ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. So na sa ai kama da juna ko masana sun shaida, kauna ko ana da sata ne a jikin so har ta huda. Harafi uku kau ana faɗin sha so dan samun yarda, mai nazari zai gane batun da na yau ba zai sarke ba, ba zai sarke ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. So baya gani baya ji in ya zo shiga tabbas ne, ko ga yara ko tsofaffi sai ya samu ya zaune. Aisha Humaira Idris Biliya na kaunar kyakun ne kin yau dace, tabbas za na faɗa ba zan boye ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Fatan da muke yi auren ku ya zo shagali murna dai, kin zama amarya shi kawo ango tafiya sa'a dai. Kin ci kwalliya shi ma ya ci ado komai yayi daidai ne, kuma baran waka wakar bikin bazan fasa ba, bazan fasa ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Tabbas Biliya Aisha na kaunar kali daidai, dama an ce kyau na yaɗa mai za ta fitar dai sosai. Kowa ya san inda rabo mai nema zai samu dai, soyayyar ta burge ni wakar ko ba zan daina ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Hakuri da kulawa ke sa soyayya ta yi dorewa. Kiran da nake yi a kular junan ku kuyo jurewa, na watan wata rana na san cewa za ku yi dara. Mai soyayya dan Allah har abada ba zai koka ba, ba zai koka ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Abokan bata da kawayen Aisha zan gaidawa, Hashim Babu Abdulrahman Fresh na gaida ku, Abdul Jalal sannan na sanyo Maryam har bebi, anti Irfan nasa anti Fadila ba zan kyale ba, duka na gaida ku. Kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. Mubaran waka ke yi maku waka dan gaida ku, duba da irin soyayyar da kuke yi wa junan ku. Fatan da muke yi Allah ya gwada mana ran auren ku, ranar zanyo murna in waka ba zan canka ba, ba zan canka ba. Soyayya mai riba kauna ko ta nuna, Biliya ba da Aisha soyayya mai dorewa. 09070898327 Mubaran waka.